asalin girma sai dalwara Muhammadu ba dan akwai ka ba da kowa ba za yi shi ba asalin girma sai dalwara Muhammadu ba dan akwai ka ba da kowa ba za yi shi ba asalin girma sai dalwara Muhammadu ba dan akwai ka ba da kowa ba za yi shi ba la ya mutu da bai da uwa kuma ba uba Allahu da kai nake buɗe aikin nan ba dan na ganka ba Allah an ce ba kai kai kanka ba sannan ba wani yayi ka ba ina so ai mun bashin baki ulama ban gane yaran kuwa Salamu alaika salil wusul na farko katimul anbiya Salamu alaika jigon halittun Allah kulla har kulliya Salamu alaika ya annabin da ya zo da abun zuwa duniya Salamu alaika amsa na ji kama aiki ko bazan tashi ba Kai abin da ya faru ya faru amma annabi ne saman kaunuka ba wai da mutum kadai zan kwatance ba a haɗe jin nitsau ba ma daga nan ta ƙare ba ɗau malakai ma diga ɗa dau da dau wallahi kamar misalin ƙalilan ma ba mu kai a girmansa ba annabi akwai magana akan sayyidul a'la mu faɗa ce mun faɗa da mun yi shiru wasu suke ganin kan annabi ko ba abun faɗa to in muka ce za mu furta komai sai hantar ka ta karkada domin girman sahibul luwa ilhamdu mutum ba zai san shi ba a irin girmansa Allahu wahdahu shi ne yake gaida shi ya ce masa sannu mai lulluba da mayafi tabbacin baya shi mayafin shugaba ma yana burge Allahu balle gashi bara ku ji girmamar shugaba ba ta tsaya iya ya gaishe shi ba asalin girma sai dalwara Muhammadu ba dan akwai ka ba da kowa ba za a yi shi ba a kullum rabana ke bayanin annabi ya daɗin arziki ta kai Allahu ya tattaro shi gurinsa abin da ke mallaki Allah bai dakata daga nan ba ya ce masa sayyidi sadiki ni ne mai gadin ka ko ina ka nufa sa kai ba zan bar ka ba ba ka magana a kan kanka domin aiki ce ga kai shugaba zauna huta na yi ma bayanin ya asali uban mai uba da annabi zai ce a fasa yin komai Allah ba zai yi shi ba in ta nauyi ku bar mun a bata ni ban kasa ɗaukar ta ba Allah ta kai yana cewa annabi sarki me kake so a yi idan Mahamudu ya yi yunkuri Allah ne ke yi mai yanda ya yi Allah baya jiki amma kuma mannewa jikin ɗahayai akai bai a ya ce hannuwana ne ba hannuwan ɗaha ba kai daidai da faɗa ya ce in ka ce ni ne na faɗa abul Faɗima domin kai sarki ne sai dai a yi ma ba dai ka yi ba haka ma da kai jifa ya ce ni na jefa ai kai ka wuce haka ma aiki sai ni sarautar ka je kai ya ba za mu gigita ba ya ce ko da'a kuka yi wa annabi to ni din kuka yi wa fa abun ya kunce kan masu hange har sun samu bargon rufa yaya kake rabu ya tattare a cikin ka uba gurin kashi ba wallahi Muhammadu daban ka zo kafi ka gaban ka kai ne gaba asalin girma sai dalwara Muhammadu ba dan akwai ka ba
da kowa ba za a yi shi ba. Motsin ka guda yana motsa al'arshi don rabu ne dab da kai. Kai Allah ya yi shi ko ina kake annabi tare yake shi da kai. Wane mutum ya kusanci Rasulallahi kawai a bar maka kai. Amma samun abin da ka samu ko Allah ba zai ba su ba. Kai ne zilitu da duk duniya kowa ya san ka alhashimi. In an raba duniyar nan gida dubu ku faɗa wa mai tsegumi. Wallahi ka so ɗaya ba su san wani bawa ba ka ji muƙaddami. Shi ko duka duk gaba ɗaya an san shi ba wanda bai san shi ba. Uban matsayi mijin la ilaha illallah kashi fulgummati. Wa zai daidai da sunan ilahu idan ba kai ba mai ummati. Ba ma suna ba kai shi a shi kai aya ce kuɗin baniti. Kawai girma yana gunka Ahmadu baba abin da ba naka ba. Kai ne makura a kowanne hali, kai gaba ne uban ambiya. Wane Adam wane abin da ya yi shi ku lura kai ɗan tsaya. Yaya za a yi su ganye su dinga shirin gwada kai da ke jijiya. Uban kuturu ya yi kaɗan matsanan baya ba za ku daidaita ba. Shi annabu ya wuce wani halitta wai me ma ya zo dabu da shi. Kana jin Allah yana ta tinkararsa a tabbacin baya shi. Yana cewa gwani na annabu ne yana ji da shi. Idan ba rabu ba wa zai yi gwaji da rasulu bangansa ba. Asalin girma sai ya dilwara Muhammadu ba don akwai ka ba da kowa ba za a yi shi ba. Habibullahi wallahi zance kanka ina da sun kai ɗari. Ba wai yan sabba ba ɗirka sai yi shari. Idan suka ƙara motsa ni zan furta musu nan cikin shi'iri. Domin ba a kai mu tarin abin furtawa ko a waƙenmu ba. Kai ciki magayi ku yan bakin layi ku kula ku ba a hankali. Wallahi gwaninmu ya sha gaban kowa manzo zuwa mursali. Wake maganar walima bare malan ka ji rashin hankali. Ahir wallahi annaba a sa'a sai dai rabu ba kaunu ba. Kamalin laya abuwan habibi ka san dai bugun zuciya. Ka san ƙaunar ka ya annabin Allah ta mamaye jijiya. Sanar ruhinmu ya firgice tuni kanka bare mu dan waiwaya. Idan muka ji ka ba ma tuno wani kowaye a ya shugaba. Idan na tsaya ina ta tuna ka ma'aiki hankali zai ragu. Idan na tuno ka nan na tuno ka a can sai in ji kai ya bugu. Sannan ba dama na kau da kai sai kuma nutsuwa ta dan ba nugu. Amma ni na fi gane hauka kanka idan ba zan faɗi ba. Assalamu alaika abban su Faɗima ni fa kawai masoyinka ne. Mayanka ne kadiminka ne mawaƙinka ne mai yabonka ne. Ni ɗanka ne ɗan gidanka ne mai riko da duk wasiyinka ne. Ni ne uziri na zara udan da'irar batulu ban san ka ba asalin girma. Muhammadu ba dan akwai ka ba da kuwa ba za a yi shi ba. Ba za a yi shi ba a gaya masa ba za a yi shi ba.